Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkam da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani akan wasu ɓoyayyun sirrika waɗanda suke dangane da alam a cikin waya. Domin mafi yawan mutane 96% na mutane ba su san shi ba, ma'ana kaso 96 na mutane ba su san waɗannan sirrikan dangane da alam ba. Amma a yau bidiyon mu akan abin da zai muku bayani kenan, zai nuna muku sirrikan, sannan completely zai nuna muku yadda za ku haɗa alam ɗin, sannan kuma zai nuna muku ɓoyayyun sirrikan da ke ciki a cikin alam ɗin waya. Kan waya ne, ba wai sai mu ɗauko wani application ba, a'a a kan wayar ne, sannan a cikin alam ne. Dangane da alam ne za mu yi magana a yau, domin mafi yawan mutane ba su san waɗannan ɓoyayyun sirrikan ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Amma kafin nan ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan kai shi ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, kaso 96 na mutane ba su san wannan sirrikan ba, gaskiya ne. Yanzu da farko dai bari mu shiga mu saita alam, sannan kuma cikin alam ɗin ma akwai, wajen saita alam ɗin akwai sirrikan da mutane ba su sani ba. Kai tsaye yanzu bari mu fara zuwa mu saita alam ɗin. Kai tsaye idan a cikin wayarka za ka nemo a cikin application ɗin da suka zo kan wayarka, za ka nemo application ɗin da aka rubuta clock. Kawai kana ganin shi, kana taɓa kan shi, zai kawo ka cikin inda za ka yi duk wani saita-saita na clock, na agogo kenan, kama daga irin stopwatch da dai sauransu. To kai tsaye yanzu idan ka shigo, kai tsaye muna ma saitin alam ne. Kai tsaye sai ka taɓa alamar plus ɗin nan ta ƙasa. Kana taɓa plus ɗin nan zai kawo ka nan, sai ka irin misali yanzu bari mu saita alam daga karfe 12 da minti 30 na yamma ko na safe. Bari za ka iya taba am ko pm na yamma ko na safe kenan, sai mu taba ok. Muna taba ok zai buɗo mana nan. To in ya buɗo ma nan a ƙasa za ka ga inda aka rubuta repeat. Kana tabawa zai kawo ma smtwtf. Wannan za ku gansu gaba ɗaya ga su nan guda 7 ne. To sunan ranaku kenan. Idan irin akwai ranakun da baka son irin alam ɗin ya buga, za ka iya cirewa. Yanzu misali ss ɗin nan, s ta farko saturday asabar kenan, s ta biyu lahadi, m kuma litinin monday, t kuma talata tuesday, w kuma ga sunan dai gaba ɗaya, ba wai sai na yi bayanin su ba, kowa ya san su. Za ka iya, idan misali ba ka son ya buga ma ranar asabar ko ranar lahadi, za ka iya cire s ta ɗaya. Idan asabar ne ba ka son ya buga ma, ko ranar lahadi, za ka iya cire s ta biyu. Sannan daga nan ƙasa za ga inda aka rubuta default morning scan. Yanzu muna taɓawa kawai zai kawo mu nan, zai ba mu damar mu zaɓo ƙarar alam da muke so. In a cikin memorin mu ne ko akan wayar mu, da sama a farko, zaɓin farko an sa your sounds, sannan ga alamar plus na a ƙasan shi an rubuta add new. Kana taɓawa kai tsaye zai kai ka cikin wayarka, sai ka nemo waƙan da kake son ka sa ko kiɗan da kake son ka sa, kai tsaye ka sa. Sannan idan ka dawo baya, za ka ga daga ɓangaren dama setting inda aka rubuta default morning din nan, ɓangaren dama an rubuta vibrate, ga alama nan an yi tick. Kana cirewa shikenan. Idan alam ɗin ta buga ba zai ma vibration ba, amma idan ka kunna, idan alam ɗin ta buga zai ma vibration. Sannan ƙasan shi an rubuta label. Kawai kana taɓa label zai baka damar ka yi rubutu. Misali yanzu irin na sa alam da yawa haka, to wannan zan iya sa mai misali break.
misali idan na rubuta break, misali lokacin hutu kenan, yana buga min kawai na san ina dubawa zai nuna min break, zai nuna min cewa wannan lokacin break ne. Ina dubawa zan ga break kawai. Idan ka rubuta kuma me, misali yanzu idan irin lokacin sallan asuba ne, kawai zaka iya rubuta subhi. In azahar ne in la'asar ne, in ka sa alam din kawai kai tsaye zai nuna ma lokaci, zai nuna ma me yasa ya buga. Misali sunan alam din da ya buga ma a lokacin zai nuna ma. Kawai yanzu mu bar wannan a break sai mu taba OK. Kun ga mun sa mai level, sannan kawai yanzu shikenan yanzu mun gama waɗannan saita-saitan. Yanzu gashi nan alamar a kunne yake, za mu iya kashe shi, za mu iya kunnawa. To bayan wannan za ga wasu ɗigo-ɗigo ga su nan a sama daga ɓangaren dama, kana taɓa su za su nuna ma settings. Kawai kana taɓawa za su kawo ka nan. To a nan idan suka kawo ka, idan misali yanzu a nan inda aka rubuta alarm din nan, alarms, to a ƙasan shi zaɓi na farko a rubuta silence after, za ga ya sama 10 minutes. Ma'ana idan alarm din ya buga ya kai irin minti 10 haka baka yanke shi ko kayi wannan ba, kai tsaye zai yanke kanshi in ya kai minti 10 yana buga. To kai lokacin yayi tsayi da yawa, to kai tsaye zaka iya tabawa, zaka iya mai da shi minti 5 ko minti 1, sannan kuma zaka iya ƙara shi ya kai minti 15 ko minti 20 ko minti 25. Sannan kuma in ka zaɓi na ƙarshen nan shikenan ba zai yanke ba kwata-kwata. Inda ya buga to ya dinga bugawa kenan har sai ka yanke shi. Ka gara ka zaɓar mai lokaci minti 10 ko minti 5. Misali yanzu wannan bari mu bar shi a minti 5. A duk lokacin da ya buga, idan ba ka ɗaga ba kawai zai yanke kanshi zuwa iya minti 5. Sannan sai zaɓi na biyu bayan shi za ga rubuta snooze length. Misali idan ka taɓa shi haka, za ka iya mai da shi irin minti 1, minti 2, minti 3, minti 4, minti 5, minti 6, gashi nan har zuwa minti 30. To wannan snooze length ɗin misali yanzu irin kana ɗan bacci ne haka, sai alam ɗin ya buga, to kuma baka son irin baccin ya kwashe ka da yawa, kuma baka son ka tashi a lokacin. To kawai idan zaka taɓa snooze, dama idan alam zai buga ma zai nuna ma alamomi ne guda biyu, snooze da dismiss. In ka taɓa dismiss, ma'ana kawai ka yanke shi kenan sai wani lokacin ya sake bugawa. In kuma ka taɓa snooze zai sake bugawa. To snooze din yanzu namu yana saita akan bayan minti 10. Idan ka taɓa snooze bayan minti 10 zai sake bugawa. Sannan za mu iya rage shi, kun gani daga minti 1 za mu iya mai da shi minti 1 ko minti 2 har zuwa minti 30. Duk iya mintunan da muka ga sun yi mana kawai za mu mai da shi. To kai tsaye yana buga mana idan muka taɓa snooze, bayan waɗannan mintunan sun cika kawai zai sake bugawa. To wannan za mu iya yanzu misali yanzu kawai bari na dawo da shi minti 2. Ina taɓa snooze a duk lokacin da alam ya buga min, to bayan minti 2 zai sake bugawa. A zaɓi na uku kuma an rubuta alarm volume. Kana taɓa shi zai nuno ma volume ɗin alam ɗinka. Zaka iya ƙara shi, zaka iya rage shi daga nan domin ka san irin iya adadin alam volume ɗinka yake, kar ya je ya buga a slow haka, ya buga ba wani volume sosai ya je bai tace ka ba. Kawai zaka iya ƙure shi kawai a duk lokacin da ya buga ma, dama ka san a ƙure yake. Kuma irin idan volume ɗinka yana ƙure, za ga volume ya fi tashin mutum da wuri, ba wai ya kasance volume a can ƙasa ba. Sai yanzu zaɓi na 4 mu bar shi. Zaɓi na 5 shine mai muhimmanci. Shi kuma zaɓi na 5 control by volume key. Yanda za ka yi wannan shine, yanzu misali irin ina kwance haka sai alam ta buga mun, to ba sai na taɓa screen ɗin ba, kawai ina danna volume key ko off ko down, ma'ana ko na sama ko na ƙasa, zai irin yanke wannan ɗin. To ina taɓa shi zan saita ne
zan iya saita snooze, ma'ana zai sake bugawa ba kamar yadda na faɗa muku snooze. Yanzu kamar yadda mun maida snooze ɗinmu bayan minti 2, to in na saita shi akan snooze, to bayan minti 2 zai sake bugawa, zai yanke amma bayan minti 2 zai sake bugawa. In na taba dismiss kuma shikenan ba zai sake bugawa ba, sai wani lokacin sai ya sake bugawa. Ma'ana ina taba dismiss shikenan na lokacin ya dakata, sai wata rana kuma sai ya sake bugawa. To yanzu misali bari in zaɓi irin snooze, kawai kai tsaye idan irin ya buga min ina danna volume key zai yanke, sai bayan lokacin da na saita ma snooze tukunna zai sake bugawa. To yan uwa, duka dai nan ne karshen bidiyon namu, da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.